Sannu. Cikina. Yanzu ya yarda Allah ya zami kaga jikin nata tsanani yake karawa. Sannu. Shukura, ni ma na rasa yadda za a yi da wannan rashin lafiya ta ikilima wallahi. Na rasa irin wannan kowane irin ciwon ciki ne wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Salamu alaikum. Wa alaikas salam. Shukura, sake bata maganin nan da Allah. Bari in je na ji ana sallama. Na kuwa? Baka dai. Ya haka ana can ana ta jiran ka za mu fara aikin nan kuma har yanzu shiru. Wallahi Salim, gaskiya aikin nan ba zai samu ba. Kamar yaya aiki ba zai samu ba? Wallahi kanwa mace take fama da wani matsanancin ciwon ciki wallahi. Subhanallah. Ka gani ko? Subhanallah. Sani a jikin nata? Da sauki. Na kuwa? Kowane irin ciwon ciki ne yake damunta? Cutar gyamban ciki take fama da shi. Wallahi tun kan mahaifiyarmu ta rasu. Wallahi yanzu ka duba ɗakin mu inda ka san chemist. Kala. Gashi har yanzu fama take. Lalle ba ku da labarin ingantaccen maganin olsa. Sha yanzu, magani yanzu. Na cibiyar Dr Jamilu. Dr Jamilu? Kwarai kuwa. Dr Jamilu yana bada maganin olsa. Ko da ta kai shekara nawa a jikin mutum bai warke ba. Alhamdulillah Salim. To mu je mana ka raka nan karɓo mata. A'a, ai ranka yawa za mu yi dukanmu. Mu je mu da ta Jamilu ya ganta ya tambaye ta me take ji sai ya bada maganin da zai bata. To kin ga kai cicciko ta mu tafi. To. Sha da bismillah. Fara dai. Sanyi. Yaya. Anti Shukura ina ne nan kuka kawo ni? Hadi Ja'ira. Yaya ka mata bayani da wakinta. Ai shine zan gaya mata nan cibiyar da ta Jamilu ne. Mai maganin ulcer kowace iri ce. In dai ulcer ta take damun ka, to in dai ka zo gurin Dr Jamilu, insha Allah za ka warke garau. Sha yanzu, magani yanzu. Shi ne muka kawo ki kuma dakta ya duba ki ya baki maganin da ya dace da ki. Ya kike ji ne jikin naki? Tabbas babu shakka. Cibiyar Dr Jamilu ita ce take ba da ingantaccen maganin ulcer. Gashi kamar ban taɓa ciwon ulcer ba. Sha Allah, wai ina maganin yake a bani in ƙara. Ka ji dai? Dakta kakka bata. Alhamdulillah, muna ba da maganin ulcer wanda zaka sha ta ƙone ta ɗige. Barkono ka sha barkono da kasar ruwa. Lemun tsami ka matse ka sha duk wani abu a duniya wanda mai ulcer bai iya ci in ka ziyarci wannan cibiya ta Dr Jamilu za ka samu ingantaccen maganin ulcer wanda za ta ƙone ka rabu da ulcer tangaran da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Dr Jamilu ba mu tsaya bakin nan ba, ana samun magunguna iri-iri nau'i-nau'i ɓangaren abin da ya shafi istimina'i, ɓangaren abin da ya shafi ulcer, siga, hawan jini, ƙoda, ɓangaren masu fama da cutar zamani HIV. Wannan cibiya ana samun magunguna iri-iri waɗanda in kai ƙoƙari ka ɗauki lambobin wayan ka kira mu a duk inda kake a faɗin ƙasar nan ko maƙotan Najeriya, wannan cibiya ta Dr Jamilu ta shirya tsaf domin raba 'yan Najeriya da ulcer kowace iri. Insha Allah. Babban ofis ɗinmu da ke jihar Kano muna Zuro, wanda suke yankin jihar Katsina kama daga yankin Funtua muna akan titin kasuwar mata nan kwanan mun tare ɗan bata mai manja. Mai neman ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar wayar mu da jan tuntuɓar mu akan wannan cibiya.